Allah kare da gare shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkanin al'umma ta ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam za su shiga aljanna sai wanda yake. Ila sahabbai suka ce wa man aba ya rasulullah alati man ata'ani da kalal janna, wanda yi wa annabi biyayya da zai shiga aljanna. Kaga me yake nufi da kai wa annabi biyayya? Ka gaskata shi cikin abin da ya bada umarni, abin da ya bada umarni a yi kayi mai kaimar biyayya a kanta, abin da ya faɗa ka gaskata shi, an fuskanta. Wa man asani, wanda ya saba ma annabi ka yin addini ta bisa koyarwarsa, an gani faƙada a wato wannan yaƙi. Kaga kenan ka shigo da wani abu a addini ba a ce da kai ka shigo da shi ba, ya just wasting your time. Wanda maka je ka exercise ko jikin ka dan abu. Allah ya san shi. Wa an Jabirin qala ce ja'ar sala'a mala'ikatun ila nabi wa huwa na'im. Wasu mala'iku ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana bacci. Fa qalu suka ce inna li sahibikum hadha maslan. Wannan mutumin naku, wannan abokin naku, Allah ya baka misali a gare shi. Fadarabu lahu masalan, ku buga masa misali. Ala ba'aluhu innahu na'im, suka ce ai bacci yake. Wa qala ba'duhu innal ayna na'imatu wal qalba yaqzan. Idanun ne suke bacci amma zuciyarsa a fadake take, a farke take. Wa qalu suka ce masalahu ka masalar rajulin bana daran, kwatankwacin sa kamar mutumin da ya gina gida ne. Waja'ala fiha ma'adaba, yasa irin abincin nan da aka ci a gayyato mutane a ciki. Kai abinci kana gayyata ba a ci abinci. Kaga yanzu ana irin wannan kaman a lokacin azumi ko? Wa ba asa da'iyan, sai ka aika kira ma mutane a zuwa a ci abinci. Ba man ajabar da'iya da kalar da, wanda duk ya amsa mai kirin ya sami gate pass. Kaga zai shiga ina, zai shiga gidan a ci abincin da shi. Wa akala min al-ma'adiba, zai ci daga wannan abincin da ake haɗuwa a ci. Wa man lam yujib ad-da'i lam yadkhul ad-da', wanda bai ansa wa mai kira mutun da shine yazo yace ga alamar da zaka shiga gidan gashi tana harura, kaga dole sai ka amsa masa ka zo ka karba. To baka amsa wa babbare ka zo ka karba, kun gani? To shi ba zai shiga mai ba zai shiga gidan ba. Kaga kenan walam ya akul min al ma'adi ba zai ci daga abincin gidan ba. Wa qalu suka ce awwalu halahu yafaqahuha, qala ba'aluhum innahu na'im wa qala ba'aluhum innal ayna na'imatun wal qalbu yaqban. Haka ne ko? Wa qalu ad-daru, kamar suna neman ai musu bayani na gidan dai shine aljannatu. Wada'i mai kiran kuma Muhammadu Rasulullah. Faman ada'a Muhammadan, wanda do ya amsa wa annabi Muhammadu, magana ba Allah, yayi ma Allah biyayya. Kun ga magana? In ka ansa wa kiran da annabi ya zo da shi, ba Allah ne ya aiko shi ba, to Allah kai biyayya. Wa man asa Muhammadan, wanda ya saba ma annabi Muhammadu, magana Rasulullah, ya saba ma Allah. Muhammadun farraka bainan nas, annabi Muhammad shine ya rarrabe tsakanin mutane masu imani da kafirai da marasa imani. An gani? Allah ya sa mu dace. Kafin mu shiga littafin, idan aka ce al'ada, allazi ya ta'addaba bihi al-adibu minan nas, abinda mai ladabtawa zai ladabti da shi daga cikin mutane. Kai kanka ana son ya zamto kana da wannan dabi'u, an fuskanta
sumiya adaban li'annahu ya'addibu an-nas ila mahamid. Kana ladabtar da mutane ne, kana koya mutane ne abinda za su zamto an ce da su son barka. Madalla an gane. ina ganin dole haka zama hakura mu kyale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu qaulihi ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Shi ya fara ku? Fadin Allah subhanahu wa ta'ala, mun yi wa dan adam wasiya dangane da iyayensa ya kyautata musu. An gane? Sai malam ya kawo wannan kyautatawa. Hada imtitahul kitabi bi hadha al-bab wa tarjamatuhu summa بالسند إلى المصنف رحمه الله في النسك المدبوعة. to idan an ce ka kyautata ma iyayenka ya kyautata me muka fahimta an gani kowa ya san abin da aka ce ka yi an maka wasiya ka kyautata ma iyayenka kyautatawa kowa ya san abin da yake nufi da kyautatawa. كبرنا أبو نصر أحمد بن محمد بن الحسن بن حامد بن هارون بن عبد الجبار البكاري المعروف بابن النيازكي قراءة عليه كراتوني أولنس فأقر به قدم علينا حاجا في سفر سنة 70 و300 ya zo gurinmu ina mai niyyar yin aikin hajji a shekara ta 370. قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل ابن خالد بن الرئيس البكاري الكرماني الأبقسي البزار سنة 22 و300. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأهنم الجعفي البكاري. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن الأيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار. بان ياتي لعل هذه الدار بالكوفة سكت الشراه عن هذا. amma dai ba yi magana akan gidan a ina yake ba. Kaga dai ya ce me wannan gidan ne ya sanar da mu. An fuskanta wa aw ma abiyadihi ila dar abdullahi sai inuni da hannunsa zuwa gidan abdullah. Qala yace sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wanda aiki ne fi soyuwa a gurin Allah. Allah idan ka tambaya an gaya ba kawai dan a baka labari ne ba dan ka aikata ba. Kana son ka samu labarin aikin da yafi soyuwa a gurin Allah dan ka yi me dan ka aikata shi. Allah ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan me lokacinta. Muna gani qultu summa ayu, kaga an kiyaye wannan bayan na ladabtu da wannan sai kuma me Allah yace summa birrul walidaini, sannan bin iyaye. Summa birrul walidaini al-abu wal an gane tunda kaga aida akwai mukarasa, akwai abin da yazo hatta jihadi da zaka fita dan daukaka addinin Allah aka ce mi ka tambayi izinin iyayenka. kulce ce summa ayyu, qala yace summa al-jihadu fi sabilillah. qala haddathani bihinna wa law istazattuhu lazadani, annabi ne ya gaya mun da na ne me ya kara mun da ya kara mun. Mun gano wannan to tun da yake kaga mu na karkara ne. Me yasa idan ana aiki a farkon lokaci, idan ban ruwa kake yi farkon lokaci, tunda ka ji yin sallah a farkon lokaci da ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala. Ko kai amma sana'ar ka gini ce,
amma sai ka ce tunda an baka dama yalwa ko bari ka hada azhar da me da la'asar kafin rana ta fadi, haka zaka ce tunda kaga abin da aka gaya mana yi lokacin sallar azhar da la'asar yana fita ne lokaci guda tare, saboda kaga tunda kana da yalwan lokaci har zuwa wajen karfe 5 da wani abu, duk wannan sai ka share in ka sako ka ya halatta haka. Magana ta Allah an fi son ka yi abin da ya fi soyuwa a gurin Allah, kai ma sai ka me sai ka fi samun kusanci da Allah subhanahu wataala. Mun gane abin nan. Sannan bin iyaye yan uwa, babu wani abu da za ka yi duk bai yadda za ka yi ma mahaifanka magana ta gaskiya. Idan ka duba yanzu yanayi tunda Allah ya kaddara yanzu muna da yaya, yadda ake samun ɗawainiya da ɗa, ka gani yadda mahaifiyarsa take, kai ma fa haka mahaifiyarka ta yi da kai. Kuma a wancan lokacin ma babu abubuwa da yawa wanda yanzu an samu da za a samu kusanci, an gane sauƙi a kan lokacin da mahaifiyarka ta ɗauki nauyinka. A lokacin yawanci da har su yi su gama suna shan wata ƙwaya suna zuwa asibiti au illa ƙalilan, amma kaga haka suka yi mai suka yi duk abin da suka yi naka. Ƙyanda yanzu akwai magani, akwai rigakafin ta ana yi. Idan ɗanka ya taɓa yin ƙyanda kaga irin halin da ya shiga da kuma irin halin da mahaifiyarsa ta shiga lokacin da yake cikin wannan yanayin, za ka gane kan cewa sun yi iya bakin abin da za su yi. Kai yanzu a lokacin ba abin da za ka iya wa kanka wallahi. Yanzu kuma taimaka da za ka yi wa iyayenka su sun taimaka ma lokacin da ba ka dalmi ba za ka iya taimaka kanka ba, an gane abu da ka karkace a wasu da yawa za ka ce wani zo aike ka aba ga yara nan kanina, ka ga yanzu kai kayi mi kayi girman da yawa da za ka ga kawai gwanda ta yi wuta aiki kannanka, ko kuma Allah ya hore maka yanzu kana fifita abinda za ka ba wa matarka abinda za ka ba mahaifiyarka, ya dace? bai dace. Babanka ya to da kaya daga gona baka ma bi shi ba, yanzu idan ka je ka karɓo kayan za ka ɓaci tun da celebrity ne kai. Yawa stars aka ne ko? Yawa kaga kawai sai ka ɗanyi fuska ka kauce wa old man. Wallahi duk abin da kai ko man fa'ala ma sha alaqiya ma sa'a, wanda duk yi abin da yake so zai ga abin da baya so. Allah ya sa mu dace, an gani. Na ta shikenan yayi ta kariji a nafa littafin ko baya yi ban sani ba, kada da zabta ina yana ko baya yi. Ya ce hadisun sahihun akhrajahu musannif fi sahih fi fadl salati li waqtiha wa fi jihadi wa fil wa fil adab wa akhrajahu muslim fi sahihai fi kitab al iman wa nisai fi kitab as salati. Di yayi muku wannan takariji na ga wala ni na ce naka mai arhani shikenan. Allah ji kanmu. Hadisi na gaba, hadisi na biyu ko حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال رضا الرب في رضا الوالد. wato yardar Allah yana cikin yardar iyaye. As far as iyayenka sun yarda da kai, ka sare kawai Allah ya yarda da kai. Kun gane maganar? To dan Allah yanzu iyayenka za su yarda da kai ba kai musu biyayya ba? Iyayenka za su yarda da kai baka kyautata musu ba? Ba zai yi ba. Wa sakadar rabbi fi sakadil walidi. Munana wa iyaye, fusatar da iyaye yana cikin fusatar da Allah. Wato duk lokacin da ka bata ma iyayenka, ka kaddara kawai Allah ya fushi da kai. In iyayenka sun fushi da kai, iyayenka sun yi fushi da kai. In iyayenka sun yi fushi da kai, Allah ka ya yi fushi da kai. Wannan Allah ka duba ka. Ba duk neman rayuwa yake ta albarka ba, za ka samu albarka Allah yana fushi da kai. To yadda za ka samu Allah ya yarda da kai, ka samu ci gaba a rayuwarka duniya da lahira, ka sami yarda ta Allah a duniyarka da lahirarka,
ka kyautata ma iyayenka da Allah muna gane Allah ya tattada mun gano wannan a da farko kaga malam abin da ya ka mana ayar da take cikin suratul ankabut haka da ko to idan ka duba kaga bai taƙaice ko kuma bai kawo ayoyin da suke magana akan kyautata ma iyaye ba a ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki yana umarta mu da mimi mu yawa iya mu biyayya mu kyautata musu kana ganin kan cewa za ka kyautata ma iyayenka kai ma ka samu abin da kake so kuma sannan kai barin ga muku akwai wani abu da ya taɓa faruwa akwai wanda izo yake gaya min ina son ɗansa yi masa biyayya tun waldumal ɗinsa yana da rai wallahi yaron tun bai kai irin 2 to 3 years ba na ce to ka fara bin mai gidan ya ce haka ne ko na ce a kwarai kuwa ya ce to Allah ya gafarta mana kaga yana nuna me ya ɗan yi masa alkafura amma shi yanzu baya son ɗansa imar wannan me abin da yi wa old man na ce wallahi sai kaje ka nemi sasanci da mai gidan na taɓa zuwa na sami wani daga cikin san mutanen area mu akwai masu alkafura da yawa ba wai babi ne na tonon asiri ba idan ka je ka sami kan ginin da aka yi akan bakin kududdufi aka ce mutum ya sha giya ya kwanta a kai ƙasa rami ne baccin nutsuwa ki wallahi zai kwanta ga kwalabarsa ya ajiye bayan ya gama kaga wani zai ce wa fada ba shi ya kashe kansa ba muka dan murgino shi muka sauke shaka kuma yi laifi takalmansa muka ɗiba muka ajiye da safe muka ba mai gidansu saboda mun tabbatar zai musu to kwalabar kasan da ce da akwai ragowar hayaniya a ciki malawa da ce to kasan da an hana da kungiya ko ya ce yanzu kai mu akan mu je mu gaya mai gidansu don kar'i mana musu mu fada cikin me tsinuwa ta Allah na ce ai ba dokonta kai ka kai wani isha ba muna son izama menene evidence saboda zai musun cewa gari ya waye ya watsake ka zo ka gaya mai gidansa ya sha zai ce ma bai sha ba samu muka taso mai gidansu muka ce muna son mai wani abu ne ga mugaka aiwawa na fada ina shan giya ya ce a kai haba baya sha kaga shi ma mai gidan zai fara da baya sha ko to bare a gaban shi dan ya ce da babansa baya sha sai muka dauko madaurin kwalaba muka aje mu muka ce wannan kuma takalman nawa sai dai fara tabbatarwa na sani sai muka aje muka ce wannan kwalabar kuma ba sai ce wallahi wani aboki na ne ba na ajiya sai muka gaya babansa duk abin da ya faru da ya ga babansa ya fashe da kuka da muka rinci gaskiya ne muka yi mun adalci ba kun sa mai gida kuka ka ce can ubangijin al'arshi shine ya hana ya ce wannan abu kamar uwan laifi ce karka yi ma'amala da ita ce wallahi mafi sauƙi babanka ya kuka akan ka fusatar da Allah to kaga kuma gashi yana daga cikin fusatar da Allah ka fusatar da iyayenka an fuskanta anan dai ya kokari ya ce da mahaifinsa ya daina kaga mu dama abin da muke so mu a cibin kenan yace ya daina ba yadda za ka yi in baka ɗauki wani evidence ɗin mahaifinsa ma idan yana zuba saboda kasan yanzu ana samun ɗan alaji ɗan hajiya to ɗan gata ke na wankan inji duk abin da suke da kuma wane ne ɗaya na baba ko da na baba kasan duk irin waɗannan ana samun su sai a hankali Allah samu dace babu birrul ummi babin da ya zo akan magana da akan biyayya wa mahaifiya an gane kaga bayan mun ji gaba ɗaya kenan ko sai aka ɗauko na ta kasa biyayya da za ka yi mahaifiyarka daidai ne za ka ba su equal treatment da na baba
حدثنا أبو عاصم عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قلت يا رسول الله من أبر وانين مفي چنچنتر wanda zan yi wa biyayya ala annabi ya ce ummaka qultu sai sake cewa man abiru annabi wa zan yi wa biyayya wanda ya fi cancanta ne masa annabi sake cewa ummaka wala gane qultu man abiru qala ummaka qultu man abiru qala abaka kaga sau na aka ambaci mahaifiya kaga kenan zaka fifita ta akan mahaifinka at least 3 times yadda zaka yi old man amma fa shi ma yanzu ka sana samun wani abu idan kuma ka duba wannan duk lokacin da aka ce an sami yanzu ka shigo gida summal aqrab fal aqrab sannan makusanci yayanka dan uwanka ko kuma kaza da kuke idan ka shigo gida ka samu duk da babanka da babarka duk abin kai biyayya ne ko to sai aka samu rashin jituwa ka zo ka samu suna cikin kuma dan wani condition da mara daɗi na rashin jituwa tsakaninsu ana ɗan cacan baki yanzu ya zaki ana kaga idan kana da san hankalinka ya kwanta kawai ka dawo da ba haka ne ko wala akwai wanda yake cewa Allah ya samu gaba lafiya shi da ya zo ya samu to gidan da akwai bishiya sai tsalle ya gure shi wanda ban fada zai yi to kaga yanzu zai da ka ba kowa ba wallahi wanda wani ne yake gyawa yace sai sa bango da ka asha na ce to asha ne wa kaiwa yace a bangon da yawa na ce a sai yake cewa ka samu da ya faru ci a ya ce wala sai suka tashi a guji suka yi ɗaki to kaga yanzu misali idan an samu yi ana cewa ɗan kuka mai jawo wasa to shi ba shi dukan da kansa ba jawowa ya kai dukan ba na ce ba kai daidai ba ya ce Allah ya gafarta mana ici to ainihi so nake su daina faɗa na ce a irin wannan kawai ba ruwanka kawai sai ka gaya wa ya Allah ko wani babanka ko ba ai ana samun baban baba sau da yawa zaka da an ce ba ko babanka kakanka kenan ko ya aika ce kira babanka sau da yawa idan ka zo sa zaka ce me baba ka zo in ji babanka kaga haka ai yara suke cewa baba ka zo in ji babanka shi ya da babansa ne amma shi ma babansa yana kiransa kaga ba yadda zaka kace ka zo kan san baba da baba suna fada kaya go wani madoki kace zaka to zaka daka to akwai abin da yake faruwa idan ka zo ka samu kuma an samu wani ya rabu da mahaifiyarsa an babansa ya rabu da mahaifiyarsa kun gane magana matarsa kenan shi baban naka ko Allah ya sa dai kun gane abin da yake so to ana samun wani abu ita mahaifiyar sai ta ziga ka daina wa baban biyayya ana samu kun gane ko kuma kuna tare ma in ya zanto kana dan samun wani abu lokacin da zaka ba baban ta ce a karka bashi baya tausaya mana in ma aka dace ina da wata matar ba ita ba kun gane magana wannan gaskiya bai dace ba ita ta hana ba ɗanta iyo mahaifinsa alkhairi gaskiya ana samun wannan gaskiya bai dace ya fi yawo Allah ya kiyaye wani lokacin kuma za ka ga uban ne ya ɗauki yara ya hana shi zuwa gurin uwa saboda sun rabu idan wuya dirin da na jance kaji sai na wai nuna sai ya yanka shi ita uwar kuma tana son ganin ɗanta kaga ai ya azabtar da ita Allah ya kiyaye حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا محمد بن جعفر بن ابي كثير قال اخبرني زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس انه اتاه رجل فقال اني كتبت امراه فابى ان تنكحني ذا ابن عبد الله بن عباس ce
karmakallah na nemi auren wata mace sai ta ki ta aura an gani wakan abu hagairi wani na kuma sai ya nemi aurenta fa ahabbat an tankihu sai ta so ta aure shi ta yadda ta aure shi fagirtu sai da jiki shi me fi ni nan ce ina son ta taki kuma ta yi ta aure wani alaiha faƙataltuha da dare kawai sai na je na samu na buge ta mutu kuma daga ba sai mai nadama fahal min taubatin karmakallah akwai tuba na tuba Allah zai karɓi tuba na ala sai ce in muka hayyatun baba ka tana da rai ala ya ce la ta mutu ala tub ila Allah wata raba ka ce Abdullahi na Abbas kawai shiru yi masa sai ce kaga ka tuba gurin Allah azza wa jalla wa taqarrab ilayhi man sada'a ka nemi kusanci ga Allah gurgurdan iko fa zahabtu sai na tafi fa sa'altu ibn Abbas na je na tambayi Abdullahi dan Abbas lima sa'altahu an hayatu ummihi shi ne yazo tambayar cewa ya tuba Allah zai karbi tubansa me yasa kace babarsa tana da rai kun gane magana na fa qala sai yace inni la a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jalla min birrul walidati wallahi ban san wani aiki da zaka aikata ba da mafi kusanta ka da Allah kamar yadda zaka yi mahaifiyarka mai biyayya yanzu idan babarka tana da rai kai kokari ka ribaci lokacin ku da ita wallahi daga lokacin da ta mutu fa lokacin kuma ka duba ka ga iyaye mata kasatan mata wallahi idan ka so abinci ba nama ba malali ba kana sayan kaza ko kaji kaman guda 3-5 duk karshen wata masalan abin da kololo a cikin biyar ka kai ba mom guda daya wallahi tunani za ta kaman kazar gidan ka dauko gaba da ka kamata ce Allah ya ma albarka Allah ya buɗa ma Allah ya ƙara buɗa ma Allah ya ma albarka wayancan ba da ka kai musu su sauran wallahi wata kawai za su ce wallahi gaskiya da can fi haka yawa an karin gado karu mun fa karu a gida kaga yanzu ko abin da soye sun ci sun nak ita ma baka ta gadda da guda ɗayan kuma guda ɗayan wallahi jikoki ƴaƴanka sun zo sai ta yi yaga musu an gane saboda kaga duk sai mun yi considering wannan abubuwa yanzu idan ka duba wanda ba shi da mahaifiya Allah ya kaddara ma sun zauna lafiya da mahaifiya amma idan ka ga mai mahaifiya fa har yanzu shi idan ya je gurin mahaifiyarsa ya kyautata mata addu'a take ma kaga yanzu ai ya fi ka me kai taka mahaifiyar ta mutu ta daina wannan addu'a ta me wallahi sai ma idan kai mata biyayya ne abin zai ci gaba idan kun rabu da rigima ba wasu haka suke janyo maci ba wallahi ka je ka dinga taro rigimar da ba za ka iya ba to ya za ka yi rigima da babarka ba da ɗaya kuma ta fice akwai wani da aka kawo babarsa a nan general hospital to Allah da ikonsa ya sai da sansa ka san mutanen ƙauye suna kiwon sa ya girma sa ya sai da shi wajen 300 sauran wala aka kawo aka rubuta babarsa da maganin 3,000 sai ce kawai bakin ciki kike mun ba an gana sai da sa ni kawai abinda zan iya sai miki wallahi panadol aikin san an sai panadol a gida za a warke kawai ke ka kama maka tona ya ce to ɗan a sai panadol wallahi suna koma gida ta mutu kuma idan ina ta kuka ba wasu ta mutu a ƙarya yake ya kasa sai mata magani san safa 300 ya sayar da wani abu amma ya kasa sai mata maganin 3,000 ya sai mata magani ya sai mata panadol din naira 20 suka koma gida ta mutu ya kace ta ko ka kaddara lokacin ta yayi kun gane ko wallahi sai kai irin wannan takarar tsan a rayuwa lokacin ta yayi za ta mutu amma babu wanda isan dama shi ma lokacin fitarsa baka san lokacin zuwan ka ba baka san lokacin fitar ka ba amma dai ka san da akwai tambaya a kabari kuma ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ne ya zamto akir kalamihi la ilaha illallah da kalal
janna to